Awwal komanda aure ba. Na gode wa Allah sarki na, dan shi ne yake share kukana. Wata rana da safiya na je yawo mai tama, na faka mota an mun wanki an gaba, sai ga wata 'yar budurwa ta zo gona ta yi sallama. Na amsa kuma na ce mata 'yan mata yaya kike lafiya, ta amsa ta yi mini dariya. Na ce ya sunanki, ta ce Fatima na gaskiya. Na ce mata kin yi kyau, Fati kin iya kwalliya. Ki yarda da ni, a yarda da ke, ki aminta da ni. Ke na gani nake ra'ayi, ki kusanta da ni. Dare safiya ko da rana, ta ce za na bai wa sirrina. Ke zana wa kalamaina, zuciya ta bar kuna. Zana baki sirrina, wata ramki zama amaryana. Ke na bai wa soyayya, domin kina da alkunya. Na yaba da tarbiyya, a so ni da ke mahau hanya. Daga ninki babu raini, Fatima kin dara wa 'yan mata. Kuma ga ki da kyau, kin yi ado da ganin ki an ga 'yar gata. Iyo hakuri ki amsa cewa za ki zauna da ni. Fata na dai a soyayya, Fatima ki kula da ni. Zan so a ce ni da ke biya aure gimbiya, domin idan har da ke nisan ban shan wuya. Fatima haka Allah ya tsara, komai kin zarce wa tsara. Sannan ba kyayin gadara, ga nutsuwa da kyawu na sura. Fati ban ga tamkar ki ba.